Assalamu alaikum jama'a, a yau ga mu gare ku da kuma sabon bidiyo. Bidiyon mu ne zai koya mana wani hanya mafi sauki wanda zaka mai da application na Play Store na wayar ka, wato Play Store da zaka mai da shi dark mode. Amma kafin kai ga bidiyon muna roƙon duk wanda bai danna mana subscribe ya taimaka da danna mana subscribe. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan. Za mu shiga Play Store. Aka nemo Play Store ta wayar ka sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga za ka kalla wasu layi guda uku a sama. Idan ka shiga layin nan zai kawo ma wasu zaɓuka. Yayin da a tsakiyar wannan zabukan nan za ku kalle shi team da kuma light, to wannan team din nan shi za ku danna kai shi yawa wannan wanda na samu alama, sai ka danna akan dark wato ya koma baki. Yawa kamar yadda kuke gani gashi ne ya koma baki, yanda zaka ji daɗin yin aikin ka da daddare baka da takura baka da matsala. To idan kuma kana so ka sake dawo da shi yanda yake normal, zaka yi sake koma inda ka kalla wannan layi guda uku nan zaka sake taba. Bayan ka taba sai ka sake komawa nan team din nan. Idan ka danna kan shi zai sake da baka zaɓi, sai ka mai da shi kan light na shi na da kenan. Yawa in kuma za ka sake koma akwai za ka la set by battery saver, za ka yi seta shi kamar da kuke gani. Shi wannan aikin shi idan set by battery saver, idan ka sa wayan ka battery saver nan za ka kalla, to idan ka shiga Play Store na wayar ka za ka kalla ya koma baki ba tare da ka sa shi ba, wato automatic da ya za ta takaice. To nan ne ƙarshen bidiyon namu, nake cewa da kowa a huta lafiya, amma kada a manta da Allah. To wanda bai danna mana subscribe ba ya taimaka danna mana subscribe, domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji cewa za mu sake kawo muku sabon shiri.